Bayan sakin cas, Ado Gwanja ya bada mamaki da waƙar nan da yayi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan shigowanku na farko ne, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe kana ku danna alaman kararrawa. Mawaƙi Ado Gwanja ya fitar da wata sabuwar kasida mabudin sirrika. Fitaccen mawaƙin nan kuma jarumi a masana'antar Kannywood Ado Gwanja ya saki wata sabuwar kasida wadda yayi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mawaƙin wanda a kwanakin baya yayi matukar jawo kace na ce a shafukan sada zumunta bayan sakin waƙarsa Tawar da kuma Cas. Mawaƙin ya yi matuƙar abin ayaba domin ya yi wa fiyayyen halitta bege wanda ya yi matuƙar daɗi kuma da shiga zuciyar masoya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da bata lokaci ba, za mu saka muku bidiyon a nan gaba domin kallon cikakkiyar waƙar da kuma jin daɗinta. Kada dai ku manta ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha ta mai albarka domin samun labarai da dumudumin su. Matsayar tsayawa sirrin ɗaukaka annabi ne makurar kurewa. Sani na farkon duniya mai jin kai kan al'ummar sa mai son ka Muhammadu ba za ya kwanda bakin ciki ba. Ai na farkon duniya mai hana ƙarya ɗan amina, Allah ma ya sani baka taɓa yi masa kuskure ba. Da ma ɗan Gwanja ne gani wajen ka abun nufina, ban bar ka a duniya ba, ba za na bar ka a lahira ba. Na sanya Ubangiji wanda ya yi gwal har ta bulla, shi ya ban ma'aiki matsayin hanya ta bulla, wanda tun kafin mu zo yake fada mana ita killa. Mai ɗauke uwa uba kuma dole a ce alhamdulillah. Allah Ubangiji kai da ya zanyi yayi wa maula, koko na babba ne wanda mutum ba zai cikan ba. Ya Allah kai tarwar salati abun mafitar fitattu, ya sayi dilwara sanadin duka tauraron halittu, jagoran rabo da rabauta tasiri.